shariyar har gani alkakuwa yanwa mai yi godiya harama bai yi gaisuwa. Waka idan muna yi sai man kai awa wasu harama suna faɗi ba mu babu shan ruwa. Komai idan kana yi sai ka yi haƙuri wata rana fa zai wuce harama dai ka sha ruwa. Yau dai na yi mantuwa amma ina zuwa wasu na je suna faɗi yau dai na yi taɓuwa. Dukkan mai faɗin hakan na ce dai ya ɗan tsaya wata rana fa zai wuce harama ne na sha ruwa. Yau ni ne riyal harin ka in alka kuwa in alka ka zo kare ranar ne fa zan tsaya. Nan ne fa zan tsaya. Yau de ga yan alka ga riyal harun yan uwa na ce sai kudan saurara. Riyal haruna sai kaɗan saurara ga wani ɗan zance ni za na faɗa ma. Na ji wasu suna cewa mun zare wai mun kama sana'ar waƙa mun zare wata rana a kwana a tashi za mu haye idan ka ɗautace harshenka ba komai wata rana a kwana a tashi za ka ganka akan sani. Riyal haruna sai ka ɗan saurara ni ne zance nake yi. Mu dai waka muke rerawa masoyanmu muna godiya har ma wanda bai san mu muna godiya wata rana a kwana a tashi sai labari. Mu dai mun kama Allah da manzon shi yasa harka duniya ba komai mu dai yan uwa na ce mun